So a gurguje yadda za mu nuna muku yadda za ku saka hoton tumaturi da kuma hoton ita wannan mujiya a gaban sunanku domin ku ci wani tax a ciki. So da fari dai abin da za ka yi shine za ka taho wannan dashboard ɗinka in kana shiga cikin Telegram ɗinka wannan wurin da kwai layi guda uku nan. So idan ka taho za ka taɓa shaka. So za ka taho zai baka options. So za ka taho za ka zo setting. Kun ga setting ba? So you can click akan setting. Idan ka taɓa kan setting so zai baka waɗannan options ɗin da ka gani. So abin da za ka yi za ka taho gashi nan wurin wani dashboard ɗin again mai shi kuma ɗigo-ɗigo guda uku as usually kamar yadda kuka gan shi. So wannan mun sha nuna muku ko da ba dan ma wannan abun ba in da mun nuna muku a ciki za ka yi scrolling ka duba ka nemo hoton tumaturi in ka je wajen kayan marmarin nan wannan ko fulawoyi da kayan marmarin nan a wurin za ka same shi. So let's say mu na mutum da yana farko so za mu nuna muku in short. So sorry. So good kun ga namun nan gashi nan shi a farko za mu nuna muku yadda yake. So sai ku taɓa shi kamar yadda ku gan shi tumaturin sai mu taɓa. So kun ga appearing tunda ya appearing sai mu taɓa save nan wurin. Wannan tick ɗin da kuka gani sai ka taɓa saving shikenan ya saving kun ga adding a gaba sunan. So shikenan daga nan sai ka koma can cikin market sai ka taɓa tax ɗin sai ka ci wannan tax ɗin. So wannan shine a gurguje da za ka ci wannan tax na shi wannan tumaturi da aka saka. Sannan kar ku manta yau ne last day ko in ce gobe ne last day na tumatur. Gobe za a yi snapshoot ko in ce yau kai tunda gobe za a yi snapshoot ne. Gobe 2 ga wata shine ranar snapshoot kuma ranar da su sallame mu. So mun gode wa 'yan tumatur. So za mu je mu yi jollof da jajjage na miyar tumatur insha Allahu kwanan nan. So da in kana so kasance da Homtech Crypto Village sai ka taɓa searching nan wurin da ku gani in ka taɓa searching sai ka rubuta Homtech Crypto a yadda muka sha faɗa muku Homtech sai ka rubuta Homtech Crypto. So in ka rubuta channel ɗin za ta fito maka a farko so sai ka taɓa kana taɓa za ka ga joining sai ka yi joining. Wannan shine yadda za ka kasance da Homtech Crypto Village, a beautiful homeland for you cryptonaires. Mun gode kar a manta a yi liking a yi subscribing idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka yi sharing ga 'yan uwa da abokanka domin su amfana sannan kuma ka je ka yi liking sannan ka yi subscribing domin samun update da dumi-dumin shi a duk social media account ɗinmu TikTok, WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube da dai sauransu. Mun gode.